To assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da wannan lokaci da fatan kuwa na lafiya. To alhamdulillah gaskiya dole ce ta sa mu fito da yi wannan magana kuma mu gode wa irin waɗannan zakakurai wanda suke ƙoƙarin taimakawa talaka da 'ya'yan talaka. To a zahirin gaskiya yanzu ne nake haɗuwa da wasu bayan Allah a nan Cologne City nan ƙasar Germany kenan. Nake ganin su biyu sai muke hira saboda na gan Hausa 'yan uwana muke tattauna sai suke ce min wallahi su ma sun zo karatun likitanci ne sakamakon wani bawan Allah a Najeriya a nan Zazzau, kuma ana ce mai Alhaji Sani Sha'aban dan biran din Zazzau, ko da yake fitacce ne ma kowa ya san shi. To sai suke ce min su wajen 30 da wani abu ne ya ɗauke su ya ɗauki nauyinsu zuwa ƙasashe su je su yi karatu. Akwai waɗanda ya kai su ƙasashe da dama, su ne wanda Allah ya kawo su nan wajen domin su zo su koyi likitanci, wasu kuma ya kai su zo su je su koyi pilot, wasu ga su nan dai da dama. Domin kuma muka ga irin waɗannan mutane gaskiya irinsu Najeriya irinsu take nema. Billahi azimu irinsu waɗannan mutane ba ma iya Zazzau ba ma da arewacin Najeriya gabaki ɗaya ƙasar irin waɗannan mutane take nema. Kuma kun ga ikon Allah ba fawai gwamna ba ne ko dufuti gwamna ko mai shawara da shugaban ƙasa, kurin shi basarake ne, ɗan biran ne na Zazzau, Alhaji Sani Sha'aban yake irin wannan aikin alheri. To mu kuma muka ga irin masu yin irin wannan abin alkhairin dole mu fito mu yaba musu kuma mu gode musu, mu musu addu'ar Allah ya ƙara musu arziki da wadata, kuma Allah ta'ala ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Sannan kuma muna so masu kuɗinmu na arewacin Najeriya da ma dukkan wani mai isa a arewacin Najeriya ya zama na a dinga koyi da irin waɗannan bayan Allah, a dinga koyi da irin waɗannan bayan Allah, sa Alhaji Sani Sha'aban ɗan biran ɗin Zazzau.